mala'iku za su ci uban shi su jawo shi su kai shi cikin kabari su yi ta turmuza yi suna dakan shi ba uban da zai kwace shi. Kuna ji kuwa? To wallahi mala'iku sun wuce wasa, ba a wasa da mala'ika, don shi mala'ika in ya kama hukunci bai san kowa ba, bai ragawa kowa, hukunci yake don umarni daga ubangijinsa, baya saba wa umarnin ubangijinsa. Kuna ji ko? To dole ne a kiyaye, shi bai san kowa ba, aikin da ubangiji ya sa shi kawai shi yake aikatawa. Mala'iku ba sa ji ba sa gani, haka suke hukunci. Na'am. Gidan mala'ikun ba sa ji kuma ba sa gani. Kwarai kuwa, in dai akan abin da ubangiji ya saka su ne, ba sa ji ba sa gani, haka suke turmusa mutum su danne mai makogoransa, suna ba shi wahala. Akramakallahu. Na'am. Ai dama mala'ika ya san makogoro. Kai, in dai halittar ɗan adam ne, ba abin da mala'ika bai san shi ba. Shi komai na ɗan adam mala'ika ya san shi, idan ba ku san haka ba. Kwarai kuwa. Saboda lamarin mala'ika ya wuce tunanin mutum. Ba irin ɗan adam bane, umarnin ubangijinsa kawai yake bi. Saboda haka dole mu kiyaye umarnin ubangiji. Kai, ka ga bakin shi kamar bokitin wanka. Daga ina? Yanzu sai mana awai a wurin nan. Ina da tambaya. Malam, Na'am. ina da tambaya. Na'am. Ina wucewa ne na ga mata suna daka. Na'am. Shin ba ƙaran dakan daga turmin ne yake tashi ko kuma daga taɓaryar? Lallai ka zo da babban tambaya. Kai. Ya haka? Bari tambaye ka. Wannan malin da na ma daga hannuna ne karan ya fito ko kuma daga kumatunka ne? Kai ya san Allah ya isa.